kowa yana so mutane su mutunta shi. Mutunci ku shine yadda mutane ke kallon ka da girmamawa da kuma kima. Kuma ba kuɗi ne ke kawo mutunci ba, ba kuma mulki ba, ba ma kyau ba. Mutunci yana samuwa ne daga ɗabi'arka da halinka da kuma yadda kike mu'amala da mutane. Ga abubuwa kamar guda 7 a cikin abubuwan da za su iya baka kima ko mutunci a cikin mutane ko daraja. Ga abubuwa guda 7 da zan kawo. Na farko, ka zama mai riƙon alƙawari ne da kuma mai gaskiya. Mutane duk da dai duniya ta lalace, ba cika alƙawari ba, ba cika faɗin gaskiya ba, amma kuma mutane suna girmama mai cika alƙawari. In yace zai yi, yayi. In yace ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sannan a koyaushe idan yana takar gaskiya, to mutane fa za su ƙaunace shi, za su girmama shi. Ko ba a ƙaunace shi ba dai, za a girmama shi a bisa irin waɗannan ɗabi'u da yake da suna cikon alƙawari da kuma faɗin gaskiya a koyaushe. Abu na biyu shine mutum ya zama yana girmama kowa. Ba ƙarami ba babba. Kai dai in ka ga mutum, ka ɗauke shi a matsayin mutum. Ba ruwanka da menene mulkin da darajarsa ko kuɗinsa ko iliminsa. Ka ɗauke shi a matsayin mutum, ka mutunta shi a matsayin mutum. To muddin ka mutunta mutane, to mutane kuma su ma za su ganka da girma. Dama kuma wannan faɗi ne na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, cewar in kuka ga girman mutane, to kuma Allah zai ɗaukaka ku a cikinsu. Abu na 3 shine mutum lalle ya guji gulma, ya guji yawan maganganu na ba gaira babu dalili. Kuma mutum zai yi haka, kaga dole ya kaurace wa zama cikin waɗanda su a kullum cikin gulma suke, kullum cikin yi da mutane suke. To gaskiya mutane suna girmama wanda ba shi da aka san shi baya gulmar mutane, kuma yana kiyaye bakinsa wajen yin maganganu na banza da wofi. Abu na 3 shine mutum ya zama mai taimako ne da tausayi. Taimakon bayan nan ba ana nufin sai lalle gagarumin taimako ba. Kuma kowa Allah ya hore masa wani abu da zai iya taimaka al'umma da shi. Kamar yadda muke cewa wani kuɗi ne yake da shi, kuma kuɗin nan ba fa sai ka tara da yawa ba. Domin in kana da naira 100, ai zaka iya bayar da naira 10. In kana da naira 1000, zaka iya bayar da naira 100. In kana da naira 10,000, zaka iya bayar da naira 1000. Don haka ba abu ne na sai kana da shi. Kamar yadda mutane suke cewa ai ni ba ni da abin bayarwa, ai ban samu isasshe ba. Wanda yake bayarwa kake ganin isasshe ne tun kafin ya samu isasshen ya fara bayarwa. Kuma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku tsiratar da kanku daga azabar wuta koda da tsagin dabino ne ko. To a wannan ai alama ce cewar ba sai lalle mutum yana da wata tarin dukiya ba. Wani kuma basira ce Allah ya bashi ko ilimi. Allah ba zai baka basira da ilimi dan kai kadai ba. Sai ka kokari ka rika raba da mutane. Wannan mutane za su, duk wanda kai tasiri a kan shi ta ilimin da ka bashi, ta wata shawara da ka bashi, saboda wayewar da kake da ita, Allah zai sa su ji suna kaunar ka saboda wannan taimakon. Da haka taimako ya zama abin da zai iya taimakawa. Ko da shawarwari kake baiwa mutane, zai taimaka matuƙa da gaske. Wani kuma ƙarfi da lafiya Allah ya bashi. Kada ka samu ƙarfi da lafiya kai tsammanin ko don karka mutane kutufo ne akan hanya. Taimaka wajen haɗa mutane a rika sharar kwatamin unguwarku da sharar unguwarku da masallacin unguwarku. Duk wannan taimako ne. Mutane sai su riga ganin kimarka, suna kuma daraja ka, suna girmama ka. Sannan ka kiyaye tsafta. Ka kiyaye tsafta. Ya zama kai kullum kana cikin kyakkyawar shiga. Wannan kyakkyawar shiga muna magana ta tufafinka, jikinka da kuma wajen zamanka, kamar makwancinka kenan. Ya zama koyaushe suna da tsafta. Da tsaftar jiki da tsaftar tufafi na nuna cewar kai ma kanka kana daraja kanka, kana ganin kimar kanka. Da haka saboda wannan mutane sai kaga suna kimanta ka. Na 6 shine ya zama ka nutsu, ka nemi ilimi, ka nemi wayewa. Domin mutane suna son masu ilimi, suna son masu wayewa. Domin ko zama aka yi cikin mutane, wata magana ta taso ta ilimi, in aka ji ka dan furta wani abu da mutane za su san cewa lallai ka fahimci wannan abun, kuma sun karu da kai, ko wata wayewa ka kawo musu, to lallai za su girmama ka, za su mutunta ka. Abu na 7 shine ya zama ka zama mai saukin kai. Tarihi ya nuna waɗanda duk suka shahara, ko da a shugabanci ne, waɗanda duk suka fi shahara za a ga mutane ne masu saukin kai. Tun daga kan annabawa
ka dubi da irin saukin kan da ake faɗa na manzo sallallahu alaihi wasallama, har zuwa sahabbansa su sayyidina Umar, har zuwa irin su Sheikh Usman Dan Fodio, har ma shugabannin zamani da za a ce irin su Mahatma Gandhi, irin su Nelson Mandela, ko irin su Murtala Muhammad. Za ka tara mutane ne masu saukin kai matuƙa da gaske. Murtala lokaci yana shugaban kasa, in ya zo Kano za ka ganshi da abokansa suna karta, a nan suke yin ciyayya ta dare, wannan ya fito da abincinsa, wannan ya fito daga abinci, yana shugaban kasa. Wannan fana daga cikin abin da ya sa ya ƙara yin suna. Ko su tafa balewa, wanda aka taɓa ɗauko hotonsa shi da 'ya'yansa a ƙasa sun jingina a wato shingen kara a gonarsa, a ƙasa suke suna shan rake. Wannan labarin ya yaɗu, bidiyon ma gashi nan har yanzu yana yaɗuwa. Da haka malam ko malama, ku riƙe waɗannan abubuwa 7 idan dai kuna so jama'a su daga ganin ku da kima da daraja. Wato riƙe gaskiya da cika alkawari, girmama mutane, ba yaro ba babba, mutum ya guji gulma da maganganu na banza da wofi, ka zama kana taimakon al'umma, ka rike tsafta, sannan wato ka nemi ilimi kuma da wayewa, sannan ka zama mai saukin kai. Waɗannan abubuwan gaskiya za su taimaka sosai wajen mutane su riga ganin darajar ka, ko kai yaro ne, ko kai mace ne, ko kai tsoho ne. Allah sa mu dace. Amma ai kokari da Allah a yi subscription kuma a yada mutane don su masu amfana.